rike mana shi sanatan zanuwan ku rike mana shi sanatan zanuwan kar ku yarda da shi sanatan zanuwan ku buga shi a gasto online tun baruwan mu da shi sanatan zanuwan ku saka mana auda gwari sanata ya mai mana shi sanatan zanuwan do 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 yau gagare dogare do sai me ruso tafi mai ruso zabin ka ba za mu ki ba sai me ruso shiga mai ruso aikin ka ba za mu ba sai me ruso san gwamna na ai shi ne mai sona sai me ruso zabin gwamna na kuma shi ne zaɓi na sai me ruso sai me ruso sai me ruso sai me ruso ku tare mana shi sanatan zanuwan ku rike mana shi sanatan zanuwan ku buga shi a gasto online ku faɗa masa audu kare na nan ku tare mana shi sanatan zanwan ku rike mana shi sanatan zanwan ku buga shi a gasto online ku faɗa masa audu kare na nan Usman nake shagogun malam gwamna na Kaduna uban gayya sanatan bana audu kare kenan na Audu Kwari sanatan gobe S Ali yana faɗi tsari na ku faɗa mishi audu kare na nan nan tun zane canji zanwan kun gane bayani na malama audu kwari kenan a faɗa musu da gwamna na nan sanata kuma Audu Kwari kenan ku tare mana shi ku rike mana shi ku buga shi gasto tun ku faɗa masa audu kwari na nan a hadin samadin mai bayarwa mai amshewa Allah kenan sanatan bana audu kwari kenan masanin fili masanin boye mai dafawa addu'ar kenan faɗa mishi audu kwari na nan kai salati Allah ba adadi ga rasulillah to shi kenan malama audu kwari kenan ka hada da sahabu da alaye da Audu Kwari sanata kenan ku tare mana shi sanatan zanwan ku rike mana shi sanatan zanwan ku buga shi gasto tun ku faɗa masa audu kwari na nan tafiyar ta zo jama'a sai ku bubbuɗe kunne sanatan bana audu kwari kenan murɗa turka ƙuri'un ba ashe bana tarko ne faɗa mishi audu kwari na nan ku biyo na a sannu ku sha zance wannan daga farkon waƙar ne malama audu kwari kenan bana Audu Kwari ne za'un mu sanatan bogi za ta bare kenan ku tare mana shi sanatan zanwan ku rike mana shi sanatan zanwan ku buga shi gasto tun ku faɗa masa audu kwari na nan da kare da buri tafiyar ɗaya ce 2019 sun zo ƙarshe sanatan bana audu kwari kenan mun ce kula waye zai ce tas mun san ma abota yin cushe ku faɗa mishi audu kwari na nan to ga fili ga mai doki bana za mu faɗe sa abun tashe malama audu kwari kenan inda babu Buhari ya ce a yi sakar rufa'i ya ce mu bushi kenan ku tare mana shi sanatan zanwan ku rike mana shi sanatan zanwan ku buga shi gasto tun ku faɗa masa audu kwari na nan tafiya da gwani da akwai daɗi 2019 ga zaki na sanatan bana audu kwari kenan jama'ar mu da ke a cikin zanwan sun gamsu da duka bayani na ku faɗa mishi audu kwari na nan duk abin da ake nema na gari aikin kirki gyaran barna malama audu kwari kenan cancanta kaddama ɗaudan ke mafitar bana Audu Kwari kenan ku tare mana shi sanatan zanwan ku rike mana shi sanatan zanwan ku buga shi gasto tun ku faɗa masa audu kwari na nan Kaduna zanwan canji zani sanatan ba mu zaɓi sahihi ba sanatan bana audu kwari kenan shekara 3 bai mana aiki ba bai zo ya ce mana uffan ba ku faɗa mishi audu kwari na nan ba motion tun da ya hau bencin ko project bai yi a yankin ba malama audu kwari kenan shi yasa muka ce Allah amin sanatan bana Audu Kwari kenan ku tare mana shi sanatan zanwan ku rike mana shi sanatan zanwan ku buga shi gasto tun ku faɗa masa audu kwari na nan gana malamu Nasiru Ingarma namijin zaki mai rushewa sanatan bana audu kwari kenan rufa'i ne ka tafi nan sun fata shi ke gyarawa ku faɗa mishi audu kwari na nan gwamnoni jagora kwana aiki ba a yankewa malama audu kwari kenan ya fi sannan waje 2019 zaka maimaita malam kenan ku tare mana shi sanatan zanwan ku rike mana shi sanatan zanwan ku buga shi gasto tun ku faɗa masa audu kwari na nan mai amana
da taimakon jama'a shi za mu bi ba ka bushe ba. Sanatan bana Audu Kwari kenan. An gwada kuma an ga shiga da fita haikin jama'a bai ɓoye ba. Faɗa mishi Audu Kwari na nan. Malam ya yadda da Audu Kwari bai taɓa ganin shi da aibu ba. Da Malam Audu Kwari kenan. An ba shi amana ya karɓa ya rike ta da gaske Kwari kenan. Ku tare mana shi. Sanatan Zanwan. Ku rike mana shi. Sanatan Zanwan. Ku buga shi a gasto da tun ku faɗa masa Audu Kwari na nan. Sanatan da baya ganin gemun sa da girma to dan iska ne. Sanatan bana Audu Kwari kenan. Yan rufa'i da shan Allah kenan yin biyayya gare shi tilas ne. Ku faɗa mishi Audu Kwari na nan. Mata da maza na jihar Kebbi ko manya ko ɗan yaro ne. Da Malam Audu Kwari kenan. Ya san malam shi ne gwamna yin biyayya gun shirko kenan. Ku tare mana shi. Sanatan Zanwan. Ku rike mana shi. Sanatan Zanwan. Ku buga shi a gasto da tun ku faɗa masa Audu Kwari na nan. Ci gaban da muke fata Zanwan to ga mafita karmi wasa. Sanatan bana Audu Kwari kenan. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka sai an haɗu tsawa ke dusa. Ku faɗa mishi Audu Kwari na nan. Sanata bai bin hanyar gwamna to ta za a yi mu ciyo gasa. Da Malam Audu Kwari kenan. Magana ɗaya ce 2019 ya Audu Kwari Zanwan kenan. Ku tare mana shi. Sanatan Zanwan. Ku rike mana shi. Sanatan Zanwan. Ku buga shi a gasto da tun ku faɗa masa Audu Kwari na nan. Shagon gwamna ne mai waƙar S Ali ne Usman dinnan. Sanatan bana Audu Kwari kenan. 2019 gwamna malam ɗan rufa'i zai koma kenan. Ku faɗa mishi Audu Kwari na nan. Shugabanci ko sai baba Buhari ya maimaita manufar kenan. Da Malam Audu Kwari kenan. Ɗan rufa'i shi ne gwamna dai sanata kuma Audu Kwari dinnan. Ku tare mana shi. Sanatan Zanwan. Ku rike mana shi. Sanatan Zanwan. Ku buga shi a gasto da tun ku faɗa masa Audu Kwari na nan. Ku tare mana shi. Ku rike mana shi. Ku buga shi a gasto da tun ku faɗa masa Audu Kwari na nan.